Fati Muhammad, jarumar mai shekara 41 wacce iyayenta 'yan kabilar Fulani ne, 'yan asalin jihar Adamawa. An haife ta a Kano, a inda ta shiga Kannywood tun tana shekara 16 ta hannun fitaccen jarumi kuma mai shirya fina-finai wato Tahir Muhammad Fage. Fim ɗinta na farko shine Da Babu, fim ɗin da ya ja hankalin sauran furodusoshi. Ɗaya daga cikin tsofaffin fitattun fina-finan da jarumar ta fi so shine fim ɗin Sangaya, inda ta fito a matsayin wata 'yar marayu. 'Yar gidan sarauta ta faɗa ƙalubalen samun soyayyar wani basarake, Ali Nuhu, wanda yake son wata gimbiya wato Hauwa Ali Dodo. Fati ta kasance jagaba a cikin wasu fina-finan Kannywood a shekarar 2000 da suka hada da Marainiya, Zarge, Tangarɗa, Tawakkali, Garwashi, Ƙuduri da kuma Samodara. Daga bisani ta auri wani abokin wasanta Sani Musa, wanda aka fi sani da Sani Mai Iska. Sun koma London inda ta yi aiki da wata ƙungiyar lafiya ta iyali, wato FHI. Ta yi kamfen na wayar da kan jama'a da tallace-tallacen talabijin akan cutar AIDS da tsarin family planning. Ta dawo Najeriya bayan cikar kwantiraginta da FHI sannan ta koma Kannywood, inda ta rika buga ƙararrawa a fina-finai irin su Tutar Su, Babban Gari da Na Goma. Bayan 'yan shekaru, Fati ta sake yin aure da mai shirya fina-finai Umar Kano da ƙani